To jama'a, ga wani sabon labari tsakanin yarguda da Mehu shirya. Wannan labari na ban mamaki, na ban al'ajabi. Abu ne ya zama kamar shirin, amma kuma ina nema ya zo ya zama gaske. Ku zo ku ji sabon labarin Mehu shirya. Duk wanda ya ga cewa yana da wata gudunmuwa da zai iya basu domin zaman aure zama ne na dindindin. Duk wanda ya ga cewa yana da wani tagomashi ko kuma abin ya burge shi ko kuma yana ganin cewa ya dan tausaya musu ta wani bangaren ba ya rage musu wani raɗaɗi, kamar yadda na gani a kotu ma har an fara kofa a buɗe take. Muna jira kuma insha Allahu wannan auren zai tabbata. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah, sannan kuma muna godiya ga hukuma ta shari'a, musamman mai shari'a da ta yanke wannan hukunci, sannan kuma da jami'an tsaro da suke ta bamu haɗin kai wajen ganin cewar an tsabtace harkar posting da kuma wallafa a social media. An duba wannan hukuncin za a ga cewar akwai hikima a cikinsa, akwai kuma basira. Duk sun yadda suna son junansu kuma za su iya auren junansu, sai kotu ta ba da damar cewar a kai su hizba kuma a shirya ɗaurin auren nan nasa a cikin nan da kwana 60, wanda abu ne alhamdulillah mai daɗi, kuma na san cewar gwamnati za ta ɗauki nauyin wannan aure da biki da za a yi nasu, kuma wannan zai zamo izina ga 'yan baya cewar duk wanda ya shirya irin wannan to akwai hukuma kuma akwai shari'a a gabansa. Kotu ta ce lallai kai za ka zo gaban kotu ka sa hannu karɓe ta don aiwatar da abin da ya ta kotu faɗa misali. Yaya an zo din kuma ana ci gaba da yunkurin yin magana auren ku? To ai gana a kotu yanzu, wanda kotu bata ba da belinsa a hannun kowa ba sai a hannuna, kuma yanzu na rattaba hannu a kan takarda cewar na karba, sannan kuma za mu tafi yanzu, za mu dunguma zuwa hizba domin mu mika su zuwa hizba a fara shirye-shirye kuma a yi musu nasihohi, musamman ita da ta ce ba za ta zauna ba idan ba gidan kansa ne da shi ba. Na san a hizba za a yi mata nasihohi da za ta gane cewar ba haka al'amarin aure yake ba, tunda ya daina son ta kuma ita ma tana son shi, kuma so na gaskiya, so na wanda za su yi zaman aure su rayu har abada. Kaga muna taya su murna anan, kuma ta sani cewar zama za su yi na dindindin, a hankali ko ba shi da gida Allah ubangiji zai mallaka masa. Dama gwamnati tana yunkurin aurar da zaurawa ko ka auren gata, to su matsaikacin wannan auren gatan ne ko koya su za a yi da su? Ai shi wannan special aure ne wanda ba a taɓa yi ba a tarihin jihar Kano sai a yanzu, wanda yanzu sai na je na haɗu da babban kwamanda na hizba Dr. Aminu Daurawa, mun tattauna da shi kuma na ga daga ina kuma za su cafa abun, kuma har a kai ga ranar ɗaurin aure. Yanzu mu abin da muke jira ranar da za mu gayyaci al'umma a zo a shaida wannan babban biki. Kuna buƙatar tallafi ga al'umma, musamman wanda suke ganin ko suke sha'awar su ga an raya wannan sunna ta tallafin abubuwa na gudanarwa a yayin aure? To ai wannan abu na al'umma ne, kuma aiki muke dan al'umma. Duk wanda ya ga cewa yana da wata gudunmuwa da zai iya basu domin zaman aure zama ne na dindindin. Duk wanda ya ga cewa yana da wani tagomashi ko kuma abin ya burge shi ko kuma yana ganin cewa ya dan tausaya musu ta wani bangaren ba ya rage musu wani raɗaɗi, kamar yadda na gani a kotu ma har an fara kofa a buɗe take. Muna jira kuma insha Allahu wannan auren zai tabbata.